Bidiyon fitacciyar jaruma Maryam Yahaya da kuma babban jarumi kuma mai shirya fina-finai Uzi Usman ya tada kura. Wani sabon bidiyo da ya fita a dandalin sada zumunta ya tada kura sosai, inda aka ga jarumar tare da Uzi Usman a cikin wani babban kanti suna nuna farin ciki da annashuwa. A cikin bidiyon an gansu suna gaisawa cikin nuna kauna da kusanci, inda har aka ga suna rungumar juna yayin ɗaukar hoton bidiyo. Wannan lamari ya sa mutane da yawa na ta tofa albarkacin bakin su, inda wasu ke ganin bai kamata jarumar ta yi bidiyo irin wannan ba, ganin cewa bidiyo irin wannan ya saba da addini da kuma al'adar malam Bahaushe. Ita kuma jaruma Khadija Osi ta zargi mawaki Sani Danja da satar basira, inda ta yi ikirarin cewa kalmar rigijibjib da ya yi amfani da ita a sabuwar wakar Barau Jibrin takenta ne kuma inkiyar ta ce abinda mutane ke kallo kamar wasa, amma jarumar wacce ake malakabi da Osi tana neman diyyar kuɗi har naira miliyan 20 daga hannun Sani Danja. Jarumar ta bayyana cewa Sani Danja ya yi amfani da inkiyarta ko sunanta na jibjib a cikin wata sabuwar waka da ya fitar ba tare da ya nemi izininta ba. Ta ƙara da cewa idan har bai biya wannan kuɗi ba miliyan 20 cikin ruwan sanyi, to lallai za ta ɗauki matakin shari'a ta hanyar kai shi gaban kotu domin a karɓo mata hakkinta na cin zarafin fasaha. Shi kuma fitaccen mawaƙin siyasar nan na ƙasa wato Dr. Dauda Kahutu Rarara ya fito da wata sabuwar magana mai ban mamaki da ta janyo muhawara. Rarara ya bayyana cewa idan har kai halattaccen ɗan masana'antar Kannywood ne, to ya zama dole ka zama mai goyon bayan tafiyar shugaba Bola Ahmed Tinubu. Idan kuwa ka ce a'a ko ka yarda da wannan tsari, to lallai kai makin shugaban hukumar tace fina-finai ta ƙasa Ali Nuhu ne da kuma fitaccen jarumi Sani Danja. Wannan kalamai na Rarara sun biyo bayan kalaman da ya yi cikin wani bidiyo yana nuna cewa addu'o'in da ƙungiyarsa ta TLFR ta yi sun taimaka wa ƙasa sosai, kuma an samu nasarori da dama wajen magance matsalolin tsaro. A cewarsa duk mutumin da ke nuna rashin jin daɗi ko baƙin ciki akan yadda abubuwa ke tafiya ko kuma komawar wasu manyan 'yan siyasa kamar su Abba Kabir Yusuf gida tafiyar APC, to mutumin yana yi ne domin kiyayya ko bakin ciki. Wannan magana ta raba kawunan mutane gida biyu a dandalin sada zumunta. Masu goyon baya wasu na ganin cewa tunda Ali Nuhu da sauran manyan jarumai suna amfana da wannan gwamnati kuma suna rike da madafun iko a cikin wannan gwamnati, ya kamata duk wani ɗan Kannywood ya ba su haɗin kai domin ci gaban masana'antar baki ɗaya. Masu kushewa a ɗayan ɓangaren kuma mutane da yawa suna ganin cewa siyasa zaɓi ne na ra'ayi, kuma bai kamata a tilasta wa kowa bin wata tafiya ba ko kuma alaƙawa mutum maki don kawai ra'ayinsa ya bambanta. Idan kuna bibiyar shafukan sada zumunta, kun san cewa an daɗe ana ce-ku-ce game da yadda jarumai mata na Kannywood ke fantamawa da motoci na alfarma, gidaje na miliyoyin naira da rayuwa ta kece raini, yayin da takwarorinsu maza ke kokawa kan rashin kuɗi ko kuma rashin ɗaukaka. Mutane da dama suna tambayar cewa wace irin harka ce matan ke yi da har suke samun waɗannan kuɗaɗe, alhalin a fim ɗaya ake fito da su da mazan. To fa yau rami ya tono. Shahararriyar jaruma Zainab Basarakiya ta fito fili ta mayar da zafin martani, inda ta bayyana sirrin yadda matan Kannywood ke samun kuɗaɗensu. Shin kyautar masoya ce da gaske kamar yadda ta faɗa, ko kuwa akwai wata ɓoyayyiyar harka? A cikin wannan tattaunawa da aka yi da ita, Zainab Basarakiya ba ta yi tsoro ba ko shakka wajen kare mutuncin mata jarumai. Ta bayyana cewa zargin da mutane ke yi wa mata na cewa suna samun kuɗi ne ta hanyoyin da ba su dace ba ko kuma ta hanyar ɓata dabi'u san ba gaskiya ba ne. A cewarta mata 'yan baiwa ne. Ta yi amfani da wata kalma mai ƙarfi inda ta ce mata daban suke, ba za a taɓa kwatanta su da maza ba. Ta bayyana cewa yawancin dukiyar da ake gani a tare da su kyaututtuka ne na alheri da masoya ke musu. Ta ƙara da cewa akwai masoyan da jaruman ba su taɓa gani a zahiri ba, ba su taɓa haduwa da su ba, amma saboda ƙauna da kuma daraja irin ta mace za su iya turo musu miliyoyin naira kawai domin su faranta musu rai. Ɗan jaridar ya ƙara ma Basarakiya tambaya, inda ya ce shin da gaske ne ana bawa jarumai mata kyautar motoci na miliyan 70, 80 ko ma miliyan 100? A nan ne jarumar ta ɗan ja da baya, inda ta sassauta maganar ta hanyar cewa ita dai a ƙashin kanta ba ta da masaniya akan wannan babban mataki, amma ta tabbatar da cewa tana da masaniyar cewa ana samun kyaututtuka na alheri kamar kyautar naira miliyan 1 zuwa 2 ko kuma naira 500,000. Mafi ban sha'awar a cikin bayanin ta shine yadda ta kasafta jaruman zuwa mataki daban-daban. Ta bayyana cewa akwai matan da suka kai matakin high class
wato manyan mata da suka taka matakin gaba. Waɗannan matan a cewarta ana iya ba su abubuwan da suka kai biliyoyin kuɗi. Wannan shine bayani dalla-dalla daga bakin jaruma Zainab Basarakiya. Bayaninta ya tayar da ƙura kuma ya raba kawunan mutane gida biyu. Wasu suna gani da gaske ne mata suna da saurin samun farin jini da kyaututtuka da gurin manyan mutane saboda ɗabi'ar mace. Wasu kuma suna ganin cewa wannan bayani ne kawai na siyasa domin a rufe ainihin inda kuɗaɗen suke fitowa. To masoyanmu, Arewa Bus dandalin naku ne. Shin kuna ganin da gaske kyautar masoya ce kawai ke sa matan Kannywood samun dukiya da motoci na alfarma, ko kuwa akwai gyara a cikin wannan bayani na Zainab Basarakiya? Menene ra'ayinku dangane da kalaman nata? Kada ku manta ku ajiye mana ra'ayikanku a sashin tsokaci, sannan ku yi share, ku danna like, sannan ku yi subscribe idan ba ku yi ba, domin kasancewa da mu domin ci gaba da samun zafafan shirye-shiryenmu. Mun gode.